In ba za ka yi triple R ba, bai kamata ka yi maganan mu ba ma. Ka kyale mu mi sabgan mu, saboda tsaya gaya muku ba a gama triple R da izinin Allah yana biya mutum 2 umara. Kuma darajar triple R ɗin ne yasa zan samu kuɗin in biya umara. Bari in ɓare gyaɗa. Lokaci ne na damina. Gyaɗa sabuwa ta shigo. Gyaɗa daɗi manɗo. To jama'a salamu alaikum. Kun gane ni dai, ‘yar autan nan ce dai. Ita ce Hauwa Garba. Na zo in yi bayani akan triple R Kannywood. Jam'iyyar APC. Mai tsintsiya fa tsintsiya alheri. Kin san duk inda aka tsintsiya, za ka ji an ce suna da yawa maɗaurinsu ɗaya. Tsintsiya alheri. Abin da ya sa na ce zan zo in yi magana. Saboda na ga mutane, haba ‘yan Kannywood, muna tare uwa ɗaya uba ɗaya, gida ɗaya, bawan Allah nan Dauda Kahutu Rarara, sarkin mawaƙan ƙasar Hausa, kuma datta na waƙa. Ka san tun da ake datta Shata ne dai, tun da aka yi Shata datta, an ƙara yin wani datta, to ga datta Rarara. Allah ya kawo mana shi, kuma shi zaƙaƙuri ne, mai alheri, mai imani. Ba don imanin shi ba zai haɗa wannan ƙungiyar ba. Waccan ma da ya haɗa shigo ba zurfi aka mai ta rinka tangal-tangal. Shi ne da ya gane, ya girgije, ya tace, ya watsar. Ya ce kuma idan ka gyara halinka ka dawo. Kuma wasu suka gyara halayensu suka dawo. Aka zo aka iba kuma ake yi da su. Haba ‘yan Kannywood. Me zafi haka? Wannan ya ce wannan ya ce kuma mutumin na haka yake daɗa yi baya haka. Ai sai ku bari, hassada babu kyau, mu haɗa kawunanmu. In ba za ka yi triple R ba, bai kamata ka yi maganan mu ba ma. Ka kyale mu mi sabgan mu. Ba mu ce ka zo dole ba, ba mu ce ka shiga dole ba. Mu da muka shiga ba a ce mu yi dole ba. Mu muka yi niyya muka shiga muka ce za mu yi dole. Dan Allah dan Annabi mu daina hassada. Ba ta kai mutum ko ina, kun ga dai irin hassadar. Kuna ta hassada, mu muna ƙara ci gaba. Motoci yaɗuwa suke, dala na ƙaruwa. Daga yau ku dinka ce mana auta mai arziki a cikin triple R. Saboda tsaya gaya muku ba a gama triple R da izinin Allah yana biya mutum 2 umara. Kuma darajar triple R ɗin ne yasa zan samu kuɗin in biya umara. Mutum 2 zan ba su sadakar umara insha Allahu. Rarara, ka huta, ka zauna lafiya. Muna nan mu ne maka yaƙi, duk wanda ya taɓa ka za mu taɓa shi. Ai kai mai ƙaunar Kannywood ce. Mutanen da wa'anda suke ciki ba su da abin da za su yi, ba aikin, an daina kiransu, ka jawo su, ka zauna da su. Suka zo suka ce za su yi wannan triple R, kace a yi. Aka yi, yanzu ko duk wanda ka kawo triple R godiya yake Rarara. Allah ya saka maka da alkhairi, ya raba ka da hajiya lafiya. Masu mugun baki kansu yake karewa tunda baka tanka ba. Ni kaina ko zagi na akai ba na rama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zagi mutum naka ka zaga, an ka zagi iyayen wani naka ka zaga. To me za mu tsaya mu rama? Muna cikin arziki dumu daloli na sauka. Kuma wallahi ‘yan Kannywood, dukanku kuma gashi a APC kuke, wa kuma kuke zuwa kuna kai, inna lillahi, ne ban taɓa ganin wannan taɓargazar ba. Wannan rayuwa Allah ka shirye mu. Saboda haka ni ɗin nan ‘yar auta, akwai yaro na guda ɗaya, Kilishin Laure, in Allah ya da shi ma sai na kawo shi triple R. Wallahi zan kai shi wajen Lawan Ahmed ko wajen ɗan Sumal, kaji jagora na kenan, ko wajen Musa mai sana'a, ko wajen Tijjani Asase, ko wajen Aminu Afandat. Wallahi kun ga wa'annan mutanen da na lissafa, da wajen Bifa. Na rantse da Allah da Annabi, mutanen nan mun gode Allah.
Allah ya saka musu da alkhairi. Suna ta tiritiri da mu, da ɗana S Fulani shi ma suna ta tiritiri da mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Ni fa ba zan daina faɗi ba ‘yan Kannywood kun ga. Har na so macen da riguna triple R kenan Kannywood. Rarara. Na ce rarara. Taho taho rarara Allah yake tsaya maka. Ya tsaya maka ya tsaya komai naka. Kuma kake aikin alkhairi Allah ya biya ka. Ba duniya ba har aljanna. Aisha Humaira. Allah ya saka miki da alkhairi. Ka ga mace wadda ba ta bakin ciki. Can gida da ita da ‘yan uwanta matar rarara an zauna lafiya, nan waje ta zo ta riƙe ‘ya'yan rarara irinmu. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya kawo tagwaye, Allah ya sa ni wallahi fata nake in ce an samu. Allah ya dando in yi reno, Allah ya na yi reno, Allah ya saka da alkhairi. Na gode. To mutanen Kannywood, kowa ya fito. Sai ka yi triple R, kai waye, in ba kai ba, sai ka yi, in ba kai triple R ba fa ka sani kana cikin APC daga sama har ƙasa, Bola Ahmed Asuwaju da Kashi Shattima. Dolen ka sai ka yi, in ba shi ba waye zai shugaban ƙasan ka auna, duk waɗanda suke neman takarar shugaban ƙasan, ku auna wane ne? Babu. Allah ne ya bashi, Allah zai ƙara bashi, kuma mu muna roƙo Allah ya bashi. Kuma wannan matsatsalin da ake ta fama na Najeriya, Allah zai tankwarar da su, a ci gaba da addu'a a gani mana, a daina zagin babba a gani mana, sai Allah ya tankwadar da su, a jargije a dawo zama daidai. Haka ne, amma kun zagi shugaba dole ku ga abu. Allah ya saka da alkhairi.